dangane da maganar ciko mun yi magana da anta Aisha ta umarce ni da cewa in sanar da kowa duk wanda ya san dalilin da yake zuwa comment section din mutane yake cewa ciko fansu to ko kuma saboda ita mata ko namiji za su fito su yi video a social media su zagi mata su dinka kaza kaza kun yi ciko kun yi kaza kun yi kaza kuma tare da hanni din nan ma ta ce dan Allah dan annabi a dakatar da wannan cece kucin haka bata so sannan ni ma duk irin wannan cece kucin dan Allah dan annabi bata so a jena shi kuma dan Allah dan annabi ta san cewa ana tare ta san cewa ina mata ladabi da biyayya so dan Allah in sanar da kowa cewar bata son wannan maganar da ake yi mata ita nasiha ta yi musu ba ta yi bane ba domin cin zarafi ga kowa ko kuma a zagi kowa ko a muzanta kowa ko kuma a yi kowa kallon wani abu ta yi ne domin nasiha a gare su duba da yanayi yanda matsaloli ake ta karin samun matsalolin aure ko wani abu wata ra kuga idan an mata aure ciko ne maganar Allah mutum duk sanda za a yi rayuwa sai ta kashe fitila mutum har ya gaji ya kosa ya sake ki wata kuma makeup za ta je ta yi ga baki a canza mata halitta din muninan nawa sai a mai da ni a shiwariya a mai da ni furyanka tofura sannan ba da bayan haka kun san cewa anti Aisha yar halatta ce kun san cewa mace ce ita mai hankali a cikin matan ma kuma mai nagarta mai nasibi inda wata ce ta samu wannan dama da opportunity ita ake tarewa fada a social media nan ta magana da yanzu ta kara harzuka abin yayi ko ina tana ta diddiga kai tana jin dadi wai ita shegiya ana tare mata bala'i a social media amma da yake anti Aisha good person ce anti Aisha cikakkiyar mutum ce sai ta ce ita ba ta so sannan ita wacce ake zagin ma ko ake yin kaza tace hasali kawatta ce kawai dai an dan samu sabanin rayuwa ne babu yanda abu baya kasancewa a rayuwar duniya kuma hakan da su kai ba zai hana cewar idan ta ganta a hanya tai mata magana ba su yi magana su gaisuwar su ta mutunci ku ci gaba da mu'amala ta dan Allah ku ji yar aljanna duk iznillahi an ta Aisha duniya zaki gama da duniya lafiya kuma insha Allah da raina da lafiya ta sai na je na yi rakiya har gidan mijin ki ne haka iriri mun kawo amarya bijaye sayyidul wara kuma Allah daga nan har duniya ta kare kina taka totar bi iznillahi Allah ya wuce miki gaba inda ita shegiyar ce shegiya katilan makatulan sarkin dan hasada sarkin ciko billahi alazim ta zata ai ta zaginta ai tsinan ya ce to an ta Aisha ba haka take ba